za su shigo nan su wa'inda suka zo ɗin ba baƙin. To za su zo. Za su zo. Za su shigo, zan ce su zo ga kyat ku gaisa. Nan ina mana hoto. Ni da babu tsohuwa ne ina mana selfie. I posting, I ajiye record. Dama ina da bidiyon ta wanda ta ce ta yi tallan tsire, ta ba da labarin ta yi tallan tsire. To bidiyon na nan, wanda kuka yi da Sagir ɗin gidan Barira. To yana nan wannan bidiyon har yanzu yana nan a gurina, ko shi bai da shi. Wallahi yana nan, ko shi Sagir ɗin bai da shi, amma ni ko ina nan da wannan bidiyon. Wallahi ni ko ai adana shi ne ma. Abba sai dai rinka ganin kamanninka. Wallahi a zuci. Ha, idan ma kina gani. Wallahi ta kallon ka. Idan ma kina gani. Da kan ce Abba ne wani. Sai in duba kullum nan. Kai, na ba ka ba. Bari ga